A Najeriya yanzu haka akwai amare waɗanda shekarunsu bai kai 18 ba suna rayuwar aure. Wannan ƙididdiga na nuna yadda ake samun ci gaba da aurar da 'yan mata masu ƙananan shekaru, abu da ke daƙile fatansu da kuma makomarsu ta rayuwa. Yi wa yara ƙanana auren wuri ba abu bane mai kyau. Zai iya janyo mata illoli da dama wajen rashin lafiya, kamar gurin haihuwa zai iya haifar mata da yoyon fitsari. Ba na son auren wuri, ina so kawai in ci gaba da karatuna. Mun kuma tattauna da wasu mahaifa kan wannan matsala, sai ku biyo mu don jin yadda tattaunawar tamu ta kasance. A yanzu haka ina tare da mahaifa guda biyu domin tattaunawa akan matsalar wa 'yan mata aure da wuri. Kuma kowanne zan so ya gabatar mana da kansa. Sunana Adamu Abagoni daga Zawiyar Shaka Bagoni. Sunana Malama Fatima Musa Ahmad daga Federal Neuropsychiatric Maiduguri. Malam Adamu, me yake sa iyaye suke wa 'ya'yansu aure da wuri? Abin da yasa suke musu aure da wuri, in mace ta tashi da rawan kai, na biyu kuma kawaye munana ko marasa kyau, na uku kuma rashin ko kuma gajiyar daukan nauyinsu. Malama Fatima, wani illoli auren wuri yake haifarwa? Na farko dai ita uwa takan zama kaman abun duba a wajen yarta, kaman role model kenan. To ita karan kanta idan bata samu makaranta yadda ya kamata ba da wayewa, aka katse mata makarantanta, to zai kasance ita makaran kanta tarbiyyar da za ta ba 'ya'yanta zai zama kasasse sosai. Na biyu kuma bangaren makaranta, za ki ga wata ya ta taso da hazaƙa da ƙoƙari, zata in ta samu dama za ta iya zama wani abu a rayuwa, sai ki ga an katse mata rayuwanta. Malam Adamu, ta ya kake ganin za a iya magance wannan matsala ta yi wa 'yan mata aure da wuri? To farko abin da nake gani, engaging din, ma'ana ya damu da yarinyar, ya cika mata lokutanta da karatu. In ta dawo islamiyya, in ta dawo lesson a gida, in ta dawo duk wani aikin gida, isa ba ta da komai haka, hankalinta bai tafi gurin wasu maza wanda za su bata ta ba. To idan muka yi haka, kuma sannan mu ci gaba da irin wannan abin da muke gani program din nan, shi zai taimaka. Malama Fatima, wani kalar rawa kike ganin iyaye za su taka game da auren wuri? Ya kamata ita uwa da karan kanta ma tukuna ya zamana tana da exposure, tana da experience da na addini da na boko yau da gobe mu'amalar da mutane. Kimanin kashi 44 daga cikin 100 na 'yan matan da ake auren su a Najeriya ba su kai shekaru 18 da hukumomi suka yarda a aurar da 'ya mace ba, kuma yawancin su ana cire su a makaranta. Kyale 'yan mata su kai lokacin da jikunansu za su yi kwari kafin a musu aure, hakan zai taimaka wajen samar da iyayen da za su iya bada tarbiyya ga 'ya'yansu. Amina Salihu Baradi, DW Hausa daga Maiduguri a Najeriya. To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Ba haka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da zan ce anan shine, Turawa yayin da suka hana mata auren wuri a wajensu, da suka hana 'ya'yansu mata auren wuri, sai suka kalli zinace-zinace yayyawa a cikinsu, suka ga 'ya'yan zina sun yawaita a cikinsu. Ba zan manta ba, ƙasan Faransa wani shekaran da suka kalli yara mata ƙanana in shekara 14, 15, 16, 17 suna ta ɗaukan ciki, suna ta haifan 'ya'ya na zina. Faransan da suka ga zinace-zinacin yayi yawa, yara ƙanana na ta zinace-zinacin da suka ga abun yayi yawa, wallahi ƙasan Faransa wato ƙwayoyi na hana ciki suka ɗauka, suna bin makarantu na sakandire suna rabawa wa'annan yaran. Tunda suka hana auren wato wuri a cikinsu, suka hana 'ya'yansu mata auren wuri, to sai suka ga zinace-zinace yawa, ga maɗigo, ga luwaɗi, ga alfasha dai yawa a cikinsu. To sai suka duba suka ga al'ummar mu musulmai mu kuma muna cikin tsafta, muna cikin kamun kai. To sai hasada ya kama su, suka fara tunani me ya kamata su yi don mu ma zina da alfasha yayi yawa a cikinmu, me kamata su yi domin 'ya'yan zina su yawanta a cikinmu mu ma. To sai suka ga hanya mafi sauƙi shine su ƙaƙaba mana nasu tunani ɗin, mu ma su sanya mana wannan tunanin
na wato kyamar auren wuri, mu ma mu hana 'ya'yanmu mata auren wuri. To idan suka kakaba mana wannan tunanin sun sani to lallai fa mu ma za mu zama irin su, barnan da ya yawaita cikin su to mu ma zai yawanta cikin mu. To sai suka ga wani hanya ya kamata su bi domin kakaba mana wannan tunanin, yaya me ya kamata su yi, wani hanya za su bi domin mu ma mu ɗauki wannan tunanin mu hana 'ya'yanmu wato auren wuri. To sai suka ga hanya mafi sauki shine su yi amfani da irin waɗannan gidajen jaridu ɗin. Idan dai suka amfani da waɗannan gidajen jaridu ɗin sun san to manufansu zai isa, mu ma za su samu wannan tunanin. To shi yasa waɗannan gidajen jaridun ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, lokaci bayan lokaci za su dinga yaɗa waɗannan bidiyoyi ɗin domin ƙoƙarin ƙaƙaba mana irin wancan tunani ɗin domin ɓata al'ummanmu, mu ma mu zama irin waɗancan. Ku iyaye ku sani, su turawa fan da suka hana 'ya'yansu mata auren wuri, to su fa zina a wajensu ba laifi ba ne. Mana da suka hana 'ya'yansu auren wuri, to fa ba laifi ta je ta yi zina, ta je ta biya bukatar ta hanyar zina. Su wannan ba laifi ba ne a wajensu, su zina ba laifi ba ne. Shi yasa a ƙasan turai ma za ka ga wato mutum da wata mace, za ka samu ga mace da miji sun yi shekara kusan 30 sun hayayyafa har 'ya'yansu sun girma, amma ba su yi aure ba, zaman zina suke yi, kuma ba su jin suna aikata wani laifi, saboda zina ba laifi bane a wajensu. Babban misali shine wato wannan shahararren dan wasan ƙwallo Cristiano Ronaldo. Kun sani wannan matarsa da ya haifi 'ya'ya da ita ba aure suka yi ba, zaman zina suke yi, kuma baya jin wani laifi, gaba kadi yana yawo da ita duk inda zai shiga, ba su jin wannan laifi ne, su zina ba laifi bane. To ku sani lokacin da su turawa suka hana 'ya'yansu mata auren wuri, so zina a wajensu ba laifi ba ne, don haka yarsu za ta iya zuwa ta je ta biya bukatar ta hanyar zina, su wannan bai dame su ba, saboda ba wani abu bane mummuna a wajensu. To mu kuma 'yan uwa, zina na daga cikin babban musiba, na daga cikin kaba'ira, na daga cikin babban laifi a addininmu. So yayin da yarka ta ji tana bukatar aure, ta balaga, tana cikin ganiyar sha'awarta, ta ji tana bukatar aure, ta kawo ga miji wanda zai rike ta, ba laifi, ya dace da ita, to fa sai ka hana ta aure, gashi tana bukatar auren. Dama mu muna magana ne akan yaran da suke bukatar auren. Da musulunci bai yarda da auren dole ba, yarka ba ta son aure ka tilasta ta kai mata aure, wannan da musulunci bai yarda da shi ba. Ba za a aure da yarinya ba, dama sai da mai izininta, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. So ga yarka tana so ta yi aure, gashi ta samu miji wanda ya dace da ita, zai rike ta, to sai fa ka hana ta aure. Da kai hana ta aure, to fa ka sani ka jefa ta cikin hadari ne, ɗayan uku za ta yi. Ko dai ta je ita ma ta faɗa cikin zinace, ta je tana zina, kai wasa ta kawo maka ɗan shege gida, ta kawo maka ɗan zina. Ko kuma ta je ta faɗa cikin maɗigo, muna cikin zamani ne na fitina, ta je ta samu su ƙawayen banza, ta faɗa cikin harka na maɗigo. Ko kuma ta je tana amfani da hannunta, tana biya wa kanta bukata, tana istimna'i, ta je tana istimna'i, kai baka sani ba, daga nan ka lalata mata rayuwa. Ko da ta yi aure ma ba za ta ji daɗin auren ba, saboda ta saba da biya wa kanta bukata. To gashi ta ce za ta yi aure, ka hana ta, ka lalata mata rayuwa. To su turawan da suka sako mana wannan tunanin, ku sani fa su zina ba laifi bane a wajensu. To shi yasa suke hana 'ya'yansu auren wuri, saboda me? Don yaran sun je sun yi zina, sun biya bukatar su, ba wani laifi bane. To mu kuma fa 'yan uwa, ba inda musulunci ya halatta wa mutum ya biya sha'awarsa sai ta hanyar aure. To gashi yarka tana so ta yi auren, kuma ka hana ta, ka ce ai bata girma ba, shekarunta kaɗan ne, kuma gashi tana cikin ganiyar sha'awarta lokacin balaga. To ka sani fa ka jefa yarinyar nan cikin haɗari, sannan kuma ka sani tabbas Allah zai dirƙaƙe karanta shi alƙiyama, mai wawan ne zama sababin shiganka wutan jahannama. Sannan iyaye, kada ku yarda da wannan huɗuba na shedan da suke muku, da wannan ƙaryen da suke muku, kamar da dai kuka ji a wannan bidiyo ɗin, suna cewa wai ai auren wuri na sanya mata wato su samu matsala wajen haifuwa, su zo suna wato yoyon fitsari, wasu zama suna yoyon fitsari. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Za mu gane ƙaryansu ta hanya guda biyu.
Na farko, iyayenmu da kakanninmu sun yi auren wuri ne, su a wajensu idan mace ta kai shekara 18 suna ganin ma wato ta kwance ba ta yi aure da wuri ba. shekara 18 iyayenmu da kakanninmu sun kasance suna aure ne shekara 12, 13, 14, 15, 16, 17. So iyayenmu da kakanninmu sun yi auren wuri ne kuma ba su yi yoyon fitsarin ba. Iyayenmu da kakanninmu auren wurin suka yi, ba su yi yoyon fitsarin ba. To kenan ashe wannan ƙarya ne kawai, dai tsorata mutane suke domin dai mu ɗauki wannan ra'ayin nasu. Sannan kuma bincike na zamani ma kuma ya nuna ƙaryansu. Akwai wani littafi, al'umuma wa makanatuha fil islam. A cikin wannan littafin wani babban likita yake cewa wato aure da wuri yana da matukar amfani ga ya mace. Auren wuri ba yace yana da matukar amfani ga ya mace. Saboda me? Yace lokacin da mace ta aure da wuri ta haifu kafin shekara 20, yace to hakan zai zama wato rigakafi, zai zama wiƙaya gare ta na saratanu sadi, wato kansan mama. Wato duk matar da ta yi aure da wuri ta haifu kafin shekara 20 to da wuya ta kamu da cutar wato kansa na mama. Shi yasa ka yi duba, ka yi bincike kai da kanka za ka gani da wuya wanda ta yi aure da wuri ta kamu da wato kansa na mama. Wannan bincike ya nuna, ku duba littafin al'umuma wa makanatuha fil islam. Sannan a ƙasar Saudiya an yi bincike, aka ɗauko yaran da suka yi aure daga shekara 12 zuwa 17, wato 12 zuwa 17 aka ɗauke su, aka duba masu ciki, aka ɗebe su don a yi bincike a kansu. Sai aka ɗauko kuma matan da suke da ciki 'yan shekara 20 zuwa 25 su ma masu ciki don a yi bincike a kansu. Da aka yi bincike sai aka ga wato matsaloli da mata masu shekara 20-25 suka fuskanta yayin ciki da haifuwa 'yan shekara 10-17 zuwa shekara 12 zuwa 17 su ba su fuskanci wannan matsalolin ba. Sai aka ga matsalolin 'yan 12-17 ya fi karanci. 'yan 20-25 matsalar da suka fuskanta yayin wato naƙuda da haifuwa nasu ya fi yawa 'yan 20-25 ɗin, amma 'yan 12 zuwa 17 to wallahi su aka ga matsalar da suka fuskanta yayin haifuwa kaɗan ne. Ku duba wato sahifatu Riyadh, wato wani majalla na Riyadh, ku duba sunan majallan kenan sahifatu Riyadh, ku duba wato adadi na wato 11,000 da wato 677 za ku ga wannan. Sai aka ga ba su fuskantar wani matsala. To kun ga ƙaryan waɗannan ya bayyana, ya nuna cewa dai lallai so suke dai su ƙaƙaba mana ra'ayinsu ne. Sannan kuma suna magana wai wajen ba da tarbiyya, yarinya ƙarama in ta yi aure ba lallai ta zama uwa na gari ta ba da tarbiyya ba, kaza kaza. La, wannan ƙarya ne. Saboda me? Za a iya samun wata 'yar shekara 30 ko 35 ga ta babba 'yar shekara 30 ko 35, amma sai ku ga ta a gidansu ɗakin da take kwana a ciki ta kasa kula da shi. Ɗakin da take kwana a ciki kaga kamar ɗakin mahaukaciya, ga ta 'yar shekara 30-35 tana da shekaru, amma ɗakin ta sai ta kasa kula da shi. Amma sai ga wata kuma 'yar shekara 15, wallahi sai ga ita take kula da ƙanninta a gidan. 'Yar shekara 15 gashi tana kula da ƙaninta a gidan, ita take girki a gidan, ita take share-share da komai na ɗawainiyan gidan, tana taimakawa mahaifiyarta. Ga ta kuma 'yar shekara 15. To ashe kun ga abin ba a shekaru bane ba, ashe ya dangana ne da tarbiyyar da aka samu a gida, amma ba wai a shekaru bane. Za ka iya samun ga wata tana da shekarun amma ba za ta zama uwa na gari ba, ba za ta iya kula da 'ya'yanta ba saboda mai ba ta samu tarbiyya a gidansu ba. Amma to kuma za ka ga ta 'yar karama 'yar shekara 15, 16, 17, amma kuma ta je gida miji ta zauna lafiya, ta kula da gidanta da 'ya'yanta da kuma ta ba wa 'ya'yanta tarbiyya. Da haka fa iyayenmu da kakanninmu suka ba mu tarbiyya din. Yanzu shi wannan malam Adamu da ita wannan malama Fatima ne kowa inda suke magana a bidiyo din nan, su ma iyayensu a haka suka yi aure din mai yiwa, su ma auren wurin ne kuma gashi sun da ikwa sun ba ku tarbiyya, yanzu kun zo kuna maganan tarbiyya din. Kun ga shi abin ba a shekaru bane. Sannan kuma sun yi magana akan wai karatunta zai tsaya. Ai aure baya hana karatu. Mata nawa ne mana bayan sun yi aure suka ci gaba da karatunsu har suka samu matsayi babba a karatu din, lafiya lau suka gama karatunsu suka zama abin alfahari. Bayan sun yi aure ne suka ci gaba da karatun kuma suka kammale.
to wannan duk hudubobin shedan ne, ƙarya suke muku, don dai kawai mu ɗauki wancan ra'ayi ne na makiya addinin musulunci. Sannan daga ƙarshe yan uwa, wallahi dukkan wanda yake faɗa da auren wuri, yake ganin bai kamata wai a yi auren wuri ba, yake kyamar abun, to wallahi ya sani ya zama mai gaba da addinin musulunci, mai faɗa da addinin musulunci, ya sani ko bai sani ba. Amma duk mai faɗa da auren wuri ya sani yana faɗa ne da addinin musulunci, saboda auren wuri ya tabbata cikin Qur'ani da sunna da ijma'in malamai da kuma wato aikin sahabbai. A cikin alkur'ani Allah madaukakin sarki ce, wallahi ya isna minal mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahudn, wallahi lam yahudn. Gashi ana magana kan yarinya karama wanda ma bata fara al'ada ba. Ashe wannan na nuna cewa yarinya karama za a mata aure, kai ko yarinya bata balaga ba, bata fara al'ada ba, za a mata aure, amma fa sai da wato izininta, kuma sai wato mahaifinta shi zai mata auren. Amma fa in ta aure a lokacin, ba lokacin za ta je gidan miji ta tare ba, a za jira sai tukunna ta balaga ta fara al'ada tukunna a kai ta gidan miji. Kaga wannan ayan ya nuna mana ma ba ma wanda ta balaga ba, wanda ma bata balaga ba za a iya mata aure, amma a jira sai ta balaga tukunna kuma a kai ta gidan miji a fara saduwa da ta. Madaurin aure za a iya yi mata ko da bata balaga ba. Gashi Allah ta'ala ce wallahi lam yahid, ana magana akan matan da aka sake ta bata fara wato al'ada ba, wato bata girma ba, bata balaga ba, bata al'ada, to iddar ta shine ta yi wata 3 kawai, saboda ita bata al'ada ba za a lissafi da al'ada ba. Sannan a cikin sunna kuma kun san hadisin da yazo cikin Bukhari da Muslim, shahararren hadisi, Nana Aisha tace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aure ni ina da shekara 6, na tare a gidansa kuma ina da shekara 9. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aure ta lokacin tana yarinya. Sannan kuma a aikin sahabbai, sayyidina Ali, hadisin da yazo cikin musannaf na Abdurrazzaq da kuma tabakat na Ibn Sa'ad, sayyidina Ali ya aura wa sayyidina Umar radiyallahu anhu irsa Ummu Kulthum, lokacin tana yarinya ya aura wa sayyidina Umar. Sayyidina Ali ya aura wa sayyidina Umar irsa Ummu Kulthum lokacin tana yarinya karama. Sayyidina Ali ya aura wa sayyidina Umar. To kun ga dukkan wanda yace zai fada da wannan ko yana kyamar wannan, to yana fada ne da addinin musulunci, don ya tabbata cikin Qur'ani da sunna da wato ijma'in malamai. Muna fata dai ubangiji Allah kare mu daga sharrin makiya addinin musulunci, Allah kare mu ya kare zuriyar mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure ko tuntuɓe Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.